وأسر النجوى الذين ظلموا ولا ذا إلا بشر مثلكم أفتاتون سيرا وأنتم تبصرون. ko ba kai ba kai ko wani ne ya zo ba wannan shawara ya kawo min wannan dalilan to insha Allah zan gamsu da su. Yaushe ne ka san rayuwa baka taba daukar ƙasa ba baka taba daukar fulawa akan ka ba baka taba daukar siga guda 3 akan ka ba baka dauki simintin buwa guda 15 akan ka ba ka zama namiji hoti ho kenan. In banda kai tantiri ne wa ya taba sai da masallaci kai ka gina? Tun da ni ma ba a banni na zauna lafiya ba kuma maganar sai da masallaci tana nan ta saman sai na sai da shi. Shi ne nace bari in zo gurin ki ara min dan guri zan yi bako ne an jima za mu hira da shi. Saboda me da mahaifana suna da rai za a yi min wannan abin ne ka duba dai ka ga abin da suka zo suka labta min karfe iya karfe ko doki a sa wannan haka aka yi da kai malam Usman amma lalle kiyayya ta kai kiyayya a rasa inna za a kai ka to ni kuma masallaci ne a gabana nake so zan siyar ko za a hana ni to ni ina ruwa na da wani maganar masallaci ne me kaka gidanmu ni fa magana a wurin ce take kawo ni ba ina ruwa na da zawarcinka me za a yi me za ki mu ka kada ka tsanin dofa ye ta fasa mun bulo zan maki fitsari aka me zarni zan maki fitsari aka